ta garin da yayi daɗi ba ka saba sai aka ina ganin cewa ba shi kenan tsohon ɗan duniya ne ni ma bare ka gani ga kuɗi na san yarda bai tsohon ɗan duniya ne ni ma ba Malam lafiya? Lafiya na ce? Kamar ya? Ya na zubar da kuɗi ka dawo in kwashi kayana kana kiran waye ya bani? Na rantse da ubangidan da ke busan numfashi idan ba zan ciro hannunka ba. Eh? Kaga ni fa akan kuɗi ba abinda ba zan iya ba. To bari in gaya ma. Ka ganni nan? Alƙur'an tsohon ɗan iska ne ni ma. Iska. Tsohon ɗan iska ɗan bariki ne ni nan da kake gani na. Ya sa yi mutum yadda kuɗi a gabana ka so ka ce da ka ne. Kai ɗan iska ne ni ma. Na yi zama a Legas a ƙarƙashin gada. Ɗan duniya ne ni ɗan bariki cikakken ɗan iska ne ni nan. Na rantse da ubangijin da ke busan numfashi idan ba zan iya ciro hannunka akan kuɗin nan ba. Eh? Kawo su. Ka bani na ce. Sai dai in mutu. Inna lillahi subhanallahi. Kar ka kashe ni fa. Bani kuɗin. Kar ka kashe ni. Bani kuɗin. Ka bani mana na ce. Kaman. Kar ka kashe ni. Bani kuɗin. To. Lafiya? Kar ka kashe ni. Lafiya malam? Lafiya? Ya naji ana magana kisa. Kai dai Me ya faru? kuɗi na zubar. Amma ya kwace ne ma yake kuma ya kashe. Ya akan kuɗi kuma na ji kuna magana za ku ji. Wallahi tallahi. Ai kuɗaɗe na ne ma. Yanzu na wula da kuɗi nawa ne? To. Nawa ne kuɗi? Allah ya kawo. Yanzu dai ga kuɗin ka. Kai idan na sake Allah saka da alheri. idan na sake ganin kafa ka a nan ku. To, nagode. Wallahi sai ne kasa da kai alayi. Godiya nake. Kai ni wallahi da ka banni mai gida na rinta da Allah da na san da irin wannan mutum wallahi da ƴan sanda nan je in kira. Irin wannan da kake gani. Ba su da duk sassan da ba ake su da Allah kirki na ga ma wallahi Allah. Ranar Fannin.